Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fasarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fasara ba. Akwai wanda yake bishara daga Allah subhanahu wata'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shedan ke sanyawa. Amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fasara. To masauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fasarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fasarar mafarkinmu. Fasarar mafarkin ganin sarki ko zama sarki. Wanne mafarkin ya ga sarki? Wannan samun abu ne da mutum yake nema. Galibin mafarki da sarki cikar burin mutum ne da biyan bukata. Domin ba sarki ba ne, a'a, wasu abubuwa ne da mutum yake dokin ya samu. Aka nuna masa a siffar sarkin. Idan mutum yana neman aiki ko wata sana'a ko aure, sai mafarkin ya ga sarki na garinsu ne ko na wani gari, to zai auri wannan mata da yake nema. Haka kuma idan mutum ya yi mafarkin ya zama sarki, al'amuransa za su kyautata, kuma sunansa zai ɗaukaka game da aikinsa, zai dinga samun alheri iri daban-daban a rayuwarsa. Allah ya sa, amin. To masauraro, kafin mu yi sallama, ga abubuwan da ake so mutum ya yi idan zai kwanta bacci. Idan mutum zai kwanta bacci, ana so na ɗaya ya kwanta a ɓangaren damansa, na biyu kuma idan yana mafarkai marasa kyau ya canja wurin kwanciya ko ya juya, wato idan kansa yana kallon kudu sai ya mayar da shi arewa. Sai kuma na uku, ya karkaɗe shimfiɗarsa da gefen rigarsa ko mayafinsa sau uku. Sai na huɗu, ya yi addu'a ya ce, Allahumma bismika ahaya wa amutu. Ma'anar wannan, ya Ubangiji da sunanka nake rayuwa, nake mutuwa. Sai kuma na biyar, ya yi subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 34, da dai sauran addu'o'in da zai iya. Sai kuma hanyoyin da ake so a bi domin dacewa da sahihin mafarki. Na farko, ana so a kwanta da alwala lokacin bacci. Idan da halima, sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko a karanta qul huwallahu, raka'a ta biyu falaki da nasi, sannan a kwanta. Na biyu, a fuskanci gabas lokacin da za a kwanta. Idan da halin yin hakan, ana so a karanta bismillah kafa 19 da qul huwallahu kafa 3. Yin haka shi ake so ga dukkan musulmi idan zai kwanta, kuma zai dace da dukkan mafarkin da yayi na alheri. In Allah ya so, shaidan ba zai zo wurin ba. Sannan kuma daga ƙarshe, ga abubuwan da ake karantawa idan an yi mummunan mafarki. Da zarar an farka, sai a karanta wannan addu'o'i guda biyu. Na farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai na biyu, kullan yasbana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dukkan kwanciyar da mutum zai yi, ana so ya kwanta da tsarki. Kwanciya babu tsarki shi ke kawo mummunan mafarki. Allah ya sa mu dace. Amin.